dama ta samu wacce zaka zaba ka jarje. Yawa, akwai jam'iyyar nan tana nan. Ya sunanta ADP ta yara masu gaggawan nan. Jam'iyya mai alamar Bible. Eh, wani dan hannu ya rike Bible. To, in kun ga dama ku zabe ta, jam'iyyar ce ta gaggawa dai kun sani. Kuma kun san shiri ta ce. Sannan kuma akwai jam'iyyar mai mukulli. Yo, ka tanaji mukulli, ba ka da inda ka kulle. Ina za ka je ka bude dai in mutun sata zai. Kaga mutun da mukulli mastaki kuma bai da gurin budewa bai ajiye komai ba kulle ko ina ba. To yi a hankali. To akwai wata jami'a kuma da na gano ita ba mai jaki. Wani ma'aikaci ne a cikin ta, wata jami'a mai jaki. Mai jaki ne? Lafke. Jami'a ne mai jaki ce ne ko menene? Yawa, SDB mai jaki. To ita ma dai ku yi a hankali. Yawa, wannan jakin ka san dai uwar jaki yadda take. Yawa, banda ita kuma akwai jami'iyyar nan mai kayan gwari wacce ita ma dai ina wayata. To mai kayan gwari din nan billahi lazi ai hankali za ku je ku debo kwalara banda. To duk da haka dai ina ma hada su mu share su da tsuntsiya da dai wasiƙa banda ya gane ya gane.